shi yasa zaka ga wata shari'ar in aka kai ta ko sai ta ɗauki lokaci, saboda akwai wasu abubuwa da sai an nemi wasu ƙwararru sun yi fassara, sai an nemi manomi, sai an nemi likita, sai an nemi injiniya, sai an nemi unguwar zoma. Har annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin haka. Inna ma dile ne na ganganci ba a so, amma jinkiri wanda yake biyo bayan sakamako na bincike, wannan shari'a ta ba da dama akan haka. Saboda haka jama'a ku rinka fahimtar yadda muhimmancin professionalism, wato kwarewa da kuma gogewa a kowane fage na rayuwa take. Ko mun fahimta jama'a? Da haka wannan matar Usman ya yi mata fassara ai cewa ta yi kuskuren fassara ne, to tunda ta yi kuskuren fassara to ba za a yi mata hukunci ba. Ko kun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Qala Sheikh al-Imam al-Husayn ibn Mas'ud rahimahullah, akhbarana Abdul Wahid ibn Ahmad al-Malihi, akhbarana Ahmad ibn Abdullah al-Nu'aymi, akhbarana Muhammad ibn Yusuf, أنبأنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو نعيم أنبأنا زكريا عن عامر سمعت عبد الله بن عمرو يقول قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. wannan hadisi imamu al-Baghawi ya ruwaito shi ta hanyar malamin shi Malam Abdulwahid dan Ahmad al-Malihi, na ambace shi a tarihi da muka yi a baya. Shi kuma ya samo hadisin daga nashi malamin Malam Ahmad dan Abdullahi Nu'aimi. Shi kuwa ya samo hadisin daga nashi malamin mai suna Muhammad ibn Yusuf. Muhammad ibn Yusuf shi kuma ya ce ya samo daga Muhammad ibn Ismail. To wane ne Muhammad ibn Yusuf ana? Muhammad ibn Yusuf wane ne? To wane ne Muhammad bin Ismaila? Bukhari. To wane ne Muhammad bin Yusuf? Al-Firyabi. Ta gaya muku, duk inda ka ji Muhammad ibn Yusuf daga Muhammad bin Ismail, to Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi ne, shine ya ruwaito sahih al-Bukhari daga al-Imam al-Bukhari. Firyabi. Sannan kuma kakka rikice, akwai firabri shi kuma malamin Bukhari ne. Na gaya muku abubuwan nan fa an adana su a littafi ne kawai a matsayin documentation, amma da ka ake sanin su a fahimce su, don da ka ake takhrijin hadisi jama'a. Baka taba ganin bakanike a wurin gyaran mota yana dauke da littattafai na injiniyarin da automotive da menene, yana duba, yana daura, kai ma an ka ga yana haka dauke mota ka za kai gaba. Takhrijin hadisi, malaman hadisi jama'a tun su ne suna duba tarihin tafan har abin zai koma ya zauna a kansu, sai kaga da ka suke da an jawo hadisi sai ka ji ya ce ya inganta, sai ka ce a to ai bai bincika ba, a kai ne kake bukata ka je ka bincika. Ba na gaya muku wani professor yanzu da ake da shi a nan kasar ba, professor ne a medical lab tech, wannan ilimin a gwada jini, a gwada kashi, yana nan yanzu a Ambrose Ali University da ke Igoma a can Edo State. In ya ga kashi kawai shi dauka yake sansana, ya sansana sai a aje, sai ce cuta kaza ce a jiki. Ku je duk ku gama gwaje-gwajen ku fitar da rahoto, kuma sai a ce prof ya yi daidai haka ne, saboda me ya dade cikin abu. Ina fata an gane. To nan kuma da Bukhari ya ce haddathana Abu Nu'aymin, wa yake nufi? Abu Nu'aymin wane ne? Al-Fadl ibn Dukayn. Sahabi Abdullahi dan Amr yake cewa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmi suka zauna lafiya daga harshen shi da kuma hannun shi. Jama'a kun ji, tunda ana bayyana mana ayyukan musulunci ne, kenan ka bar al'umman musulunci su zauna lafiya, baka zage su ba, baka yi musu sharri ba, baka rubuta ba, baka sata ba, baka kashe ba. Wannan aiki ne daga cikin ayyukan musulunci. Shi yasa ɗazu ne ishara cewa ka zauna lafiya, ka bari a zauna lafiya
na daga cikin ayyukan musulunci. Jama'a kuna ji, don muna lissafa ayyuka ne na musulunci, to hadisin yana cewa ka bar al'umma su zauna lafiya na musulunci, baka zage su ba, baka yi sharri ba, baka yi kazafi ba, baka yi zinde ba, baka rubuta da hannunka ba, baka sa ka kashe, ka harbe, ka datsa, ka kona, ka buga bom. Wannan yana daga cikin ayyukan musulunci. Wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Muhajiri kuma almajiri shine wanda ya kauracewa abin da Allah madaukakin sarki ya hana. Saboda haka hijira ta hakika ba wai ka tashi daga wani gari ka koma wani gari amma ka ci gaba da aikata barna ba. A'a, hijira ta hakika ita ce duk abin da Allah madaukakin sarki ya ce a bari to ka bari, to ka zama kyakkyawan muhajiri. Wannan ita ce ingantacciyar fassara da ya kamata a rinka fitarwa ta almajiri. Ba a dubo wani kazamin yaro dukunkunan ne yana yawo da riga wata 5 bai wanke ta ba, kwarkwata da kudin cizo da kuma sun dame shi, a ce wannan shine almajiri ba, kuma yana wakiltar musulunci ne, kuma musulunci ne ya ce ai. Ku kuma ku tashi ku yi ta kawo ayoyi da hadisai kuna cewa ai wannan musulunci ne ya kawo. Saboda me? Saboda ba ku fahimci addinin musuluncin ba. Hadha hadithun sahihun, yace wannan hadisi sahihi ne. Bukhari ya fitar da wannan hadisi, Muslim ya fitar da shi, haka al-Imam Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi, al-Imam Ahmad, dukkan su sun fitar da ainihin wannan hadisi. Wa Abdullah ibn Amr ibn al-As, shi Abdullah dan Amr dan As da ya ruwaito hadisin, kun ji cikakken sunan shi Abdullahi, mahaifin shi Amru, kakan shi al-As ibn Wa'il, dan gidan Wa'il. Wannan shine mahaifin kakan shi kenan, wato shi Abdullahi din tattaba kunnan Wa'il ne, as-Sahmi al-Qurashi, ba Quraishi ne. Abu Muhammadin an yi mishi ainihin wato alkunya da cewa baban Muhammad. Mata sanata 69, ya rasu hijira na da shekara 69, wa yuqalu 8, wasu kuma suka ce a 68 ne shekara ainihin hijirar da ya rasu. Amma dai al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mai, ya ce ainihin a cikin watan Zulhijja ne ya ainihin rasu, shekarar da ainihin aka yi yakin Harra, shekarar da aka ringa kawo farmaki a Madina, aka lullaba Madina. Kawai mutane na zaune cikin Madina suka ji an hausu da sara da suka, ana ta wurgo musu bama bamai, aka yi ta kashe mutane dare guda cikin garin Madina. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Jama'a kun ji wannan. Amma shi aka ce a Ta'if ne ma a wannan shekarar ya rasu. Wa Amir, shi kuma Amir almajirin shi fa, to sai malam ya ce wa abuhu, mahaifin shi kuma Abu Abdullah, ana ce mishi baban Abdullahi Amr ibn al-As. Amr ibn al-As wanda manzon Allah ya hada su biyu, ya ce ibn al-As mu'mina, ya'yan As mu'mine ne, da Hisham dan As da Amr ibn al-As. Wa Amir da ya ruwaito hadisin huwa Amir ibn Sharhabil Abu Amr ne Sha'bi. al-Imam Sha'bi shine Amir din, an gane. Sharhabil Sharahil, afwan Sharahil, kufiyun, mutumin kasar Kufa ne ta kasar Iraq. adraka 500 min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya riski sahabban manzon Allah guda 500. kun ga wannan me zaka fahimta kenan? Babban tabi'i ne. Mata sanata 40 wa 100, ya rasu shekarar hijira tana da 104. an gane wannan da kyau.